Dirkashi rikici ya barke a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tsakanin Hadiza Gabon da masoyan Adam A. Zango. Ko me ya zafi? Kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwa ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna kararrawa, sannan ku kasance har ƙarshe. Akwai bidiyoyin da za mu sanya muku wanda ke tabbatar da waɗannan rikici tsakanin Hadiza Gabon da kuma Adam A. Zango da masoyansa. Kamar dai yadda kuke gani, Adam A. Zango ya kasance ɗaya daga cikin manya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a kwana-kwanan nan, a ɗakin da Hadiza Gabon take gabatar da shirye-shirye na hira da fitattun jaruman masana'antar da kuma wasu waɗanda suka yi shura a wani fanni na daban. An ga Hadiza Gabon ta gyara wannan falo da take gabatar da shirye-shiryen, ta sa mutane da dama a hotunan jikin wannan ɗaki, amma masoya Adam A. Zango suka ga bata fa sanya Adam A. Zango ba, don har G-Fresh ta sanya, yayin da suka fara sakin bidiyoyi da tofin alatsi ne, kamar yadda za mu sanya muku waɗannan bidiyoyi kai tsaye. Ga dai bidiyon. Hadiza Gabon bata sa hoton Adam A. Zango a background na talk show ɗinta da take yi ba. Kun dame mu da cewa Hadiza Gabon bata sa hoton Adam A. Zango a talk show ɗinta da take yi ba. Waɗannan da suke magana akan cewa Hadiza Gabon kun dame mu, ya isa haka. Ya kamata ku gane cewa Adam A. Zango ba iya hoto yake so a nuna shi a talk show ba, ya wuce wannan wurin. Adamu Zango fina-finai yake yi, yana yawan yin fina-finai a YouTube channel ɗinsa mai suna Adam A. Zango Official. Ku da kuke yin ƙarya cewa kuna soyayya da Adam A. Zango tsakani da Allah, in dai har da gaske kuke kuna son Adam A. Zango tsakani da Allah, me yasa ba kwa zuwa channel ɗinsa na YouTube inda zai samu kuɗi ku je ku kalli fina-finan da yake yi? Sai ƙaryar soyayya. Wannan ƙaryar soyayya ce da shirme da kuma son tada zaune tsaye. Da an yi magana Hadiza Gabon kaza da kaza da kaza, sai yanzu wasan cewa kuna son Adam A. Zango. Ina son Adam A. Zangon yake da ba za ka iya zuwa ka buɗe datan ka kalli fim ɗin da ya amfani da shi ya ɗora a channel ɗinsa ba, ka ƙara masa subscribers, ka je ya samu viewers, ya sami revenue. Kuna gani ƙananan mutane wanda ba su kai shi ba, wanda suka fito kwanan nan suna samun mutum miliyan 1 da wani abu suna kallon fina-finansu, amma kuna ƙaryar cewa kuna son shi. Ina soyayya take? Ba ku iya kashe kuɗi ɗan data da dawo ku kalli fim ɗinsa. Nan ya saki baby, sai ga Adamu Zango sai wata 2 wata 4, in ka je ka kalli views ɗin sa ga bai fi mutum 200,000 170 ba kwa kalla. Sai ƙaryar soyayya ta ƙarya ta neman trending. Ni ku ko bata min rai, wai da guje ta ai mu masoyansa ne, kun san Adamu Zango yana da masoya, ba kwa iya kallon fim. Ƙarya kike yi, ke ma ba ta kallon fim ɗinsa, kai ma ƙarya kake yi. Ba kwa zuwa ku kalli fim ɗinsa, ba kwa nuna soyayya, ba kwa nuna jinƙai, ba kwa nuna kuna son shi, kawai faɗa kuke yi a baki kaza kuna son. In dai kuna son shi, ku je ku kalli fina-finan duk da yake yi. Mu ga yau channel ɗin Adamu Zango yana raising 1 million views. Shi da soyayya. Wani talk show ɗin me? Abin da an daina kallon talk show ɗin, wa yake kallon wani talk show? Wa yake kallon wani talk show ɗin Hadiza Gabon? Kun dame mu da wani Hadiza Gabon. Ku je ku kalli fina-finan da yake yi, shine soyayya. Idan yau ya saki film, ku je ku yi tururuwa ku kalli 1 million views. Shine kuna son Adam A. Zango. Kun damu mutane da Allah. Ba da dumudumunta ga abin da isa Gabon ta isa A. Zango a cikin layin wanda take ganin cewa sun isa ta sa su, ta kabe su, ta nuna goyon bayan su da ita. Masoya A. Zango maza da mata, me yasa tunaninku ya zo gaba ɗaya iri ɗaya a cikin wannan cece kuce ɗin da ake yi na Hadiza Gabon da A. Zango? To kafin ba da amsa akan Gabon abin da isa ta kisa A. Zango, ko kuma mu ce ta ki kafe shi, bari mu fara da al'ummar A. Zango maza da mata. Me yasa al'ummar A. Zango wanda suke goyon bayan A. Zango tunaninku ya zo gaba ɗaya iri ɗaya maza da mata akan wannan cacar bakin da ake yi akan Hadiza Gabon? Duk irin furucin ku, kafataninku gaba ɗaya furucin da kuke yana nuna maza da mata cewar Hadiza Gabon ta ɗauko hoton Adam A. Zango ta kafe shi
kamar yadda ta kafe wanda take ganin cewa sun isa ta kafe su a wannan. To a yanzu wannan furcin da kuke na cewar ta ɗauko ta kafe A Zango ya zama cewa sun zama bai ɗaya da wanda ta fara kafewa. Kuna ganin cewa matsayi zai zo ɗaya a yanzu ta ɗauko ta kafe shi ta sa shi a cikin layi wanda ta kafe na farko? Kuna ganin cewa in ta ɗauko ta sa shi ta girmama shi a yanzu kuma ta daraja shi ta nuna cewar haƙiƙa masoyinta ne, ta nuna mata ƙauna, ya nuna mata ita ma ƙauna a matsayin lokacin da suke neman kuɗi da ita na kamfanin fila-filai. Ni ana tunanin ina ganin ko ta ɗauko ta kafe shi yanzu ta sa shi, to babu wani girma da yake da shi a gurinta, tunda tun farko bata ɗauko ta sa shi ba sai da ta ji koke-koken al'umma maza da mata, sannan da suka matsa ta ɗauko ta sa shi. Kun ga babu girma kuma babu karanci a tare da shi a sa shi da ta. To kun ga sa shi da za ta yi a yanzu ta ɗauko ta kafe shi ba shi da amfani, tunda in ma a yanzu ta kafe shi an san ba ganin girmansa ta yi ba, ba ganin mutuntakarsa ta yi ba, kuma ba ganin wani abu wanda suka yi a baya ba wanda ta yi tunani ba, ta ga ya cancanci cewar ta samar, ba don haka ta sa shi ba don koke-koken kuɗi. Kun ga ya yi martaba a gurin sa shi, in ta sa shi ko bai yi martaba ba? Wannan shi ne al'umma suke so su ji wannan amsa, amma ni ina ganin cewa ko ta sa shi a yanzu babu wata martaba a gurinta, babu wata muhibba. Furce-furcen ku na takura da matsa ta sa shi shine yasa ta sa shi. Amma su wa'ancan wanda ta sa na farko, hakika ta ga mutuntakarsu, ta ga darajar suna cikin zuciyarta, ta ga sun cancanta cewar wa'annan mutanen ta sa su. Adan Zango shi kuma tana ganin cewa a tunaninta, a fahimtarta, a nazarinta, Gabon bai isa cewar ta kafe shi ba, ta sa shi ba, ko don yi mata wani abu a baya ba a wajen neman kuɗinsu ba, ko kuma ya tallafa mata kamar yadda kuke faɗa a wajen neman kuɗinsu a baya ba, ko kuma ya yi mata wani abu na kima wanda ba za ta taɓa manta da shi ba. Duk irin abubuwan da suka zo irin wannan na celebration ko kuma na tuna da wasu abubuwa sai ta ɗauko shi ta sa shi, tana ganin cewa bai isa ba, shi isa ba ta ɗauko shi ta sa shi ba. Wannan shi ne abin da na yi tunani, ne nazari, nake ganin cewa shi isa ta ƙisa shi ga abin da ya sa ta ƙisa shi. Tunaninta ne kawai ya bata cewar ta ga bai cancanta cewar ta tuna da shi ba, ko kuma ta ɗauko ta sa shi a matsayin cewa mai gidanta ne, ko kuma ya tallafa mata a baya kamar yadda kuke faɗa. To amma ni na san duk da dai ina ƙaunar Adam A Zango, ina ƙaunar Gabon, na san cewa wannan maganar da kuka matsa sai ta fito fili, sai an ga tsakanin Adam A Zango da kuma Gabon waye tallafa wani, tsakanin A Zango da Gabon waye tallafa wani a tsakaninsu. Sai ta kai da wannan furce-furcen an zo an yi shi nan gaba kaɗan. Ni na tabbata sai an yi wannan. Domin ni yanzu duk irin ƙaunar, domin ni yanzu ba zan iya ɓoye muku ba, kun ga duk a fila-filan Hausa, duk a fila-filan Hausa a yanzu da kuke gani, kun ga aka ce Basaja, aka ce ‘yar maye, har yanzu da kuke gani kun ga dai fila-filan nan an yi su a baya sun tsufa, amma har gobe ina kallon su saboda ina son wa'annan fila-filan, saboda kuma wanda suke ciki jaruman ciki mace da namiji ina ƙaunar su. To kun ga wannan ƙauna ta wuce irin wannan. Wai ni Gabon a lokacin nan tunani bai zo miki ba na cewa Adam A Zango yana da ɗimbin magoya baya ba, duk a cikin jaruman fila-filan Hausa ba mai magoya bayansa, baki wannan tunanin ba? Ko don kasuwarki ta ƙara bunƙasuwa, ki ƙara tallata hajarki, aikin sa shi ba tare da tunanin cewar ba ma a baya ma kun wata hurɗa ta arziki ba a kamfaninku na fila-filai ba. Wannan tunanin kwata-kwata bai zo miki ba? Na san wanda kika sa duk kika kafe su akwai ƙauna, akwai kuma abubuwan da suka yi miki wanda ba za ki taɓa mantawa da su ba, akwai kuma manufa ta su ƙara gurin naki ya ƙara tallatuwa, kuma ya ƙara bunƙasuwa da duk magoya bayan wa'annan wanda kika kafe su ma su ƙara ƙaunatar wannan kamfani naki. To shi ma Adam A Zango da kin yi tunani mai zurfi, kin yi hange, da sai ma
a wannan time din sai ki sa shi, amma kuma ba mu san irin tunanin da ya sa ba baki sa Adam A Zango ba. To Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai da kuma wasu bidiyoyi da sauran masoyan Adam A Zango suka dinga saki suna yi wa Hadiza Gabon ɗin tofin alatsi ne da kirata da kalmar butulu saboda Adam A Zango babu abinda bai mata ba a cewar su. Hakika ta bar mutane a cikin duhu kamar yadda wasu suka faɗa cewar ta fito ta kare kanta ko kuma ta faɗi wannan dalili da yasa bata sa mai gidan nata wato Adam A Zango ba a hoton ɗakin da take gabatar da wannan hira da fitattun jarumai. Hakika al'umma suna sane da duk wani abu da yake shige da fice a kowane irin fanni ne, saboda haka me za ku iya cewa ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan dambarwa da ake yi ta rigingimin Kannywood.